masu ƙarya suna ku duba aikin ku kullum iyayenmu da kakanninmu da muka yi karatu wurin su aikin ku kafirta su kuma kun ce wanda bai yadda su kafirai bane ma to shi din ma kahuri ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwan ka, muna roƙo ka na subscribe, ka na alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya ƙara su zauna mu da ƙasar mu Najeriya lafiya. Dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ma muna da tsokaci. Na'am. Na farko za mu dira kan masu ƙarya sunna. Gaskiya ne. Waɗanda suke kafirta mutane. Ni abin da nake mamaki shine a ce ƙasa ɗaya ne amma wani na da yanci shi kuma wani bai da yanci kuma dukkan su yan ƙasa. Wannan abu akwai ɗaure kai. Akwai ɗaure kai. Masu ƙarya sunna ku duba aikin ku kullum iyayenmu da kakanninmu da muka yi karatu wurin su aikin ku kafirta su. Kuma kun ce wanda bai yadda su kafirai bane ma to shi din ma kahuri ne. Saurara ka ji ɗaya daga cikin su. Yanzu yan dalikan Tijjaniya ba su ce su musulmai ne, ba sa sallah, me sunan su kafirai. An baka yadda da kafircin su ba kai ma kafiri ne. Duk wanda bai yadda da kafircin kafiri ba kafiri ne. Ko musulunci wasa ne, ba da wasa ake addini ba, tauhidi kenan. Wani ya ce ya an shige wannan wazin kaci yanzu wannan wanda masallacin shi yana can yana yin wannan abu. Bare ku. Haka yake. Kuma yadda rika ba sai kare shi ba. Mu ma kuma bai kare shi ba tunda mu ma ya sa mu cikin kafirin saboda ya ce wanda bai yarda da kafircin su ba shi ma kafiri ne. Saboda haka mu kuma yanzu ba mu kai shi kara muka ce kare ba. Bare ku. Ina fata an gane. Kuma yan dariƙan nan duk wanda ka sani yayi karatu kasan nan nace ma ko dan waye wurin su yayi karatu don su suka fara yau gaba. To amma yanzu su sun tubure gehe guda sun ware masallaci sun kafirtar da su amma su kuma ga sunan suna da yanci su yi nasu addinin amma kuma sai su ce wani shi kuma ya kamata a hana shi. To yanzu tunda kai ka ce kitabu wa sunna ko Qur'ani da hadisi to yanzu ka ce dan dariƙar Tijaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafircin shi ba ma kafiri ne to jawo wannan abun a hadisi wanda ya ma magana dariƙar Tijaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafircin to jawo wannan abun a hadisi. Ai ka ce kitabu wa sunna to jawo abun a Qur'ani jawo abun a hadisi. To me yasa kake yi? Kuwa ku tuna al'umma musulmi duk inda suke masu yin ibada kun tadda ana sallafa ana azumi ana komai ana na ibada gaba ɗaya hatta da makabarta sai da kuka canza. Mahauta da ake yanka nama sai da aka ware mahautar ku daban. Masallaci da ake sallar juma'a kowar gidan sarki kuka ce kafirai ne. Kuka koma kuka yi naku amma ku kuma kuna da yancin ku yi. Ni na ga ikon Allah duniya. Allah wallahi kuna da aiki gare ku gagarumi gagarumin aiki ne a gaban ku kuma gashi kullum bayan wannan ga kuma yaɗa mana ta'addanci ƴaƴanmu na ji matanmu na ji ɗalibanmu na ji kuna kalmomi na ta'addanci yanzu kwanan nan shirye-shiryenmu muna ta tsari ai irin yanda za mu yi zaman lafiya tsakaninmu da kiristoci kun ga kwanan nan a program muka yi Kano muka je ofishin kiristoci na Kan muka tattauna akan yadda za a kawo zaman lafiya ko to su kuma saurara ka je sakon su da suke badawa su abun ya wuce ma talaka saurari ka ji wani cewa mata shugaban kasa ma da yake kirista ce ya ce hukuncin ta kisa ne kawai saurara ka ji kuma yana nan mai kare suna da masallacin shi ku saurara muna tare ka tuna matar shugaban kasa ma yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta don mi tana cikin shugabannin arna fasto to yanzu shi kenan daga ka zama fasto kawai shine dalilin ya kashe ka ku ji wannan sautin fa cewa wai matar shugaban kasa Tinubu ya ce kahira ce saboda haka kawai hukuncin ta kisa shikenan wai haka Allah kuma ya ce saboda tsaba sharri to yanzu wanda yake yin wannan magana yana can da masallacin shi yana karantarwa shi shi ba a ce a hana shi ba sai ya haya masussuka
saboda ya ce kuma kafirta mutane zanna lafiya, saboda ya ce a zanna lafiya, saboda ya ce kowa ya addini shi wanda ya gane a daina maula. Ai shine babban lahina. Ina cewa no maula na ce to na san mutane wallahi sai kara ta ni na sani ba makawa tun da na hana maula. Ina fata an gane. To yanzu Allah ya ce ma ya la ikraha fi din, ba tilas cikin addini. To ya aka kawai daga mutum ya zama kirista sai ka ce a kashe shi, wai hada mata shugaban kasa, yanzu ma abun ya wuce na talakawa kenan. tare ku. Allah kuma ya ce maka la ikraha fi din, ba tilas cikin addini. Lakum dinukum waliya din, ku yi naku mu yi namu. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini. A ƙarshe can sai aka ce wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi masu adalci. To adalci shine ka kashe mutum. Yace inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Haka yake. To yanzu wannan abun da suke karanta matan mu na ji, ƴaƴan mu na ji, ɗaliban mu suna ji, kuma a social media suke saki. To yanzu sai in ki zuwa social media ni kuma in saki sako in ce wannan abun ba daidai bane, sai mu bari matan mu su dauki wannan fatawai, ƴaƴan mu su dauka, ɗaliban mu su dauka, kannan mu da yayin mu, bayan mun san kuma wannan abun ba gaskiya bane, muna da ilimin abun sai mu ki zuwa mu faɗi. Gaskiya ne. To wallahi ba da kuka iya. Bari mu gangara.